Ga gangar yan malin an da ya yi usanin waka din yan malin akwai haƙuri yan malin turewa yan malin a daddana yan malin a daddaure yan malin ga rarara dan malin idan wata ran ta noke ai wata ran gogwa ba riba na gaban mu in jure sarara ai za ta fashe mana in ta fashe mana sai ta huwara ai za ta fashe mana in ta fashe kifi ya bugora to ai za ta fashe ne mi murna manyan mu da yara ba za mu bari ba ba tsoron ta muke ba ban zama dan wahala ba ba zan zama dan ta kife ba ba dan zaman banzan layi ba nema ba da fadawa ni ba maula na irawa musamman makota sadaka mai kyauta Allah ne ya halitta wani za ya haramta akwai hakuri maganar ji akwai hakuri masu kirabta yanzu baki wata rana a rizki fari masu kirabta a yarda na ji kyawun tafiya guzuri masu kirabta a to da giri nasara za a mai katari masu kirabta a to a yi marmaza marmaza a yi ma'aiko mata da maza a gare ku muke nuni a kan mu yi kwance matasa mi mai za ta fashe kuma zo ku sami dai manin dare manin rana sai ka ga dan yaro kuri baya barci ko da ba shi da kotar baya kunci murnarsa yake kamar gwamna ya ci sannan a sannu sai sa'a ta ci wata rana ba ta zo nasara ta ci ko da aka san haka rai baya daci kusa sai ka ganin jari na yayi bisa wata ranka ishe mu kasa kasa kullum nesa tana ta zama kusa kaga kudin malin ne da karamin jari ne a cikin nasara ne gani gida na azumi masu mafarkin na tabbata za ya kasance gaskiya ne na kahutu da farin gwiwa ta wakar mani ce yan mani sai ku mun kyauta akwai hakuri dan Allah ku jure za ku ci ribar ta amana san kadi yan mani sun san muryata mawaƙi ta gaba ne aswati ilahu ya waiwaita akwai wani dan sabon yanayi sai na yayata riba da dai riba da dai riba da dai NSA dai nasarori kan tsaro sun ninka dai a gasa kuma ga 'yan kasa duka 'yan ta'adda da sun ka hallaka halilu su bubu ya mutu ga allaka waje ya mutu dan gwata ka challa ya mutu da amin na ka challa ya mutu murus dan tsoho ya mutu barumi ka challa ya mutu jafar ka challa ya mutu ka challa bai buhu yalo Suraje ya mutu ka challa dan Muhammadu shi ma in kun san shi ya mutu ka challa makalko ya mutu an kai karshen Hassan Yalo
shi budere ya mutu sai na dan babarki ya mutu har ma yaransu sun dan mai jan kai auta ina yake kan kai karshen shi ya mutu nuhuri ba da duniya ina kashin wuya baka da nabuhun kaya da irin kuka saka tutiya aikin kuku sai ta nahiya cikin wagar ta masu maini akwai yakinin mai haƙurin kirfito shi ke cin ribar kirfito na rera waka inda tashi na tura maini kai a ringa maini kar da a daina maini domin ko maini in ya fi zaman banza fahimta ta ne.